dama a ce la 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 la, dama a ce masoyiya muna tare. Dama a ce muna tare da ni da ke aminiya, da zuciyar ki zan wanke ki bar fishi masoyiya. Ga shawari ga mai yin kar da ya ringa zuciya, duk inda so yayi tasiri dole akwai ɗawainiya. Ba za na bar bayanai ba sai kin bani soyayya, a rai ba zan ji daɗi ba in kin bar ni kan hanya. Wai me yasa da na ganki gwiwawi suke karaya, tabbas kina da kwarjini kula ki sai an shirya. Na sha rubuta sakonni amma na kasa turawa, na sha shirin faɗa miki amma na kasa furtawa. Har al'umma suna cewa hawiya nake ta karewa, ban rasa ci ba balle sha amma ina ta ramewa. Yace kadai tunanina cikin dare zuwa rana, ido ina ganin yana dan Allah ji tausayina. Bana da ke ki kalle ni hannaye da kokona, kice da ni kina sona shi zai share kukana. Ni dukkanin kalamaina saboda ke na tsara su, ki karbi duk bayanaina a kasa garki yada su. Ki bani dukka sirrinki wallahi bani tona su, in babu ke a soyayya za a kira ni su. In kika so ni yan mata ba za na sake kalla ba, ko sun bani kyauta sam Jamil ba za na karba ba. Zan so a ce miyo aure da ni da ke mahautar ba, mu kulla dukkanin kyaure da godiya gurin Allah. Da godiya gurin Allah.